Ummi kina da ciki gashi a idanunki gashi a hannunki. Kina da ciki waye miki ciki? Ki gaya mahaifinki. Ko yanzu mu naɗe ki iya son rai. Me sunan mama? Na ce waye? Kanta Ankara. Waye kuma kanta Ankara? Kanta Ankara. Au shi yake kiran ki? Amsa wayar. Sa murya kuma sai kin sa murya. Ta sa murya. Hello? Baby, na shigo fito mu fasa ko? Hello? Ina zuwa. A kullum ta ba. Kai, baby yau kin kyau fa. Da gaske? Kai. Ki ce yau dole ai chillin. Sosai ma? Kai. Ai sai mu je ko? Mu je mana. Dan da zuwa. Ya dai kina kuka kuma. Ai ba ke da kuka ba ni ya kamata in kuka. Me sunan mama ƙarya kike kukan munafinci ne? Ni ne ma Dagus. Dagus yace ko ne? Kai, Daman a gaban ka aka wayan ne. na Sai ka ce ka haɗu da kashin giwa? Kai. Kai ne kai wa ta ciki? Ni ne. Ye? Kai. Na? Me ka taka ko me kake takama da shi? Har kake ikirarin kai mata ciki. A familin mu ne ba a taba haihuwa ba. Shine sai na gwajin mahaifa na gani kuma sai na ga abu ya zo daidai. Kai! Dan uwarka akan yata za ka yi gwajin mahaifa? Idan na kuka mana baby haba. Me ka taka kai wa yata ciki dan uwarka? Amma ina da magana da yan ba za ku damu ba. Muna jin ka. Baba zan ma alƙawari. In baby ta haifi namiji zan baka naira miliyan 2. Mama, in baby ta haifi ɗaya mace, mama zan baki miliyan 1. Ai mace ma za ta haifa. Zai da mace yaro dan Allah da ɗan namiji za ta haifa. To ba magana wannan ba in kuma shafi yan bifa. Zan bi ku da 1 miliyan ku. In Allah da yan biyu za ta haifa. Amma da sharaɗi ɗaya baba. In tebarin cikin nan fa. Sai a kawo ta kai mata wani. A to baba tunda na ankara kai ma namu ne. To ba za a abin nan ba. To ga wannan sai ka abin nan.